sai ku jira mu kai, ba yau ba sai gobe. Za su jira ka sai ka gama mai gidana. Allah kere wa giwa, Allahu Allah, Ar-Rahmanu Allah, Ar-Rahimu Allah, Al-Maliku Allah, Al-Quddusu Allah, As-Salamu Allah, Al-Mu'minu Allah, Al-Muhaiminu Allah, Al-Azizu Allah, Al-Jabbaru Allah. Kuka muka kawo gare ka jalla sarki, kar da ka bar su idan ba su da tausayi. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Magiyan ka giwa, Allah ba za su bai ba, tun farko rabbana bai musu lamuni ba. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Da farko za ni fara da sunan jalla sarki, mai mana ko da yaushe shi ya kai mu wannan mataki. Mu sai godiya ga Allah kuma hamdulillah, ya maishe mu majalisa wasu ba su so ba. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Salli ala rasul manzo dan amina, sa ahalinsa sa sahabbai duka nasa dan baiwa. Rabbi ka sa magauta ka sa makiyan mu dungure, albarkacin sa manzo ka hadan baiwa. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Makiyan sifika na Gombe ba za ku kai ba, tun farko ai rabbi bai muku lamuni ba. Kullum suna dara ne ba su dan uwa ba, aiko ta rabba na san ba ta su ce ba. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Allah wahane suke tabbatin su kullum, mu ko du'a'i muke yi ga jalla kullum. Kukan da muka miƙa wa jalla kullum, dan kar ya bar yan abata masu yin makuri. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Mu aka santa sifika ya rike gaskiya, idan baya cutar da al'ummar sa baki daya. Tallafin marasa karfi yake tirjiya, shi yasa magauta da magiya suke diwa. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Wanda bayi son ka tabbas ya yau a banza, wani kai kamar dankali wani kai ya gwaza. Mai ja da iko na rabbi yanayi a banza, a kusantarar taka ce ba ta su ce ba. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Jan wasu sukare tsanono ta shafura, ga wasu na ta gyasta matis dan gobara. Yanzu na gane o'o sun hau motar kara, dan rugere wa rabbi ne ke masa garkuwa. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Yabo ba a afko santaral ba mu ga kamar shi ba, duk haushin su o'o bai saci kudin mu ba. Ban ga ta yadda za su muzanta gwanin mu ba, dan rugere wa adali ne a kusanta mun gani. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Dan rugere wa haziki ne mai kyan hali, ga ilimi na boko kwarai kun adali, ga ilimi na arabi ga kuma fasali, ga san al'umma da tausayin tallakawa. Dan rugere wa giwa, zaki uban mazaje, sai kai takwas ka gama ima za ka bayar. Sai ku jira mu kai, ba yau ba sai gobe. Za su jira ka sai ka gama mai gidana. Allah kere wa giwa, Allahu Allah, Ar-Rahmanu Allah, Ar-Rahimu Allah, Al-Maliku Allah,
ka bar su oke dan ba su da tausayi